Tukunya mai dumi. Sun tashi da safe zuwa aiki sauri, kulle a cikin moti su je neman kuridi. Abin ban mamaki kudin ya kare a hannu, kamar ruwan zinariya yana tari cikin yashi. Kowa yana ta fama don neman abin da zai ci, amma idan ka duba sosai rayuwa ba ta da kima. Ka koma gida ka ga yayanka, muryar su ka ji damshin abinci ka san sa, tofa mai yafi daraja. Duniya tukunya, kowa yana bude murfi, dole ka samu abinci ko kuma ka ji yunwa. Duniya tukunya tana dafawa ko da wani irin gasa, mu ci da mu sha, mu yi da duk hanyar da za mu iya. Kaga mutum a Instagram yana wuce maka, duk kayansa duk safi, mota kuma babba. Kar ka manta shi ma yana da bude murfin tukunya, kowa yana neman abin da zai tora a cikinta. Komai da komai a ƙarshe duk zamu ritsa, saboda haka ka kwanta ka huta, kai wa rana murmushi. Ka koma gida kaga iyalinka, zance da ya kai dariya ku yi tare, tofa mai yafi daraja. Duniya tukunya, kowa yana bude murfi, dole ka samu abinci ko kuma ka ji yunwa. Duniya tukunya tana dafawa ko da wani irin gasa, mu ci da mu sha, mu yi da duk hanyar da za mu iya. Ba abin da zai dore, duk abin da kenan zai wuce. Mai ban sha'awa shine yadda muke tafiya. Shin mun yi zaman lafiya ko mun ta fama ne kawai? Duniya tukunya, kowa yana. Duniya tukunya tana dafawa ko da wani irin gasa, mu ci da mu sha, mu yi da duk hanyar da za mu